haka zai yi ma. Idan ya so ka ko baci ma sai ya baka kiba, masu ci da kwai kuma su yi rama. Idan ya so ya yi maka kyauta a lokacin da ya so, babu wanda zai sa ya hana ma. Ya rafe da duk wani mai mugun nufi karyar samu. Duk da wanda ne Allah tsare mu shairukan kwari, daga kankuna mu ya zuwa ja'ila mesa. Sharrin baki da masu kambun baka, karka ba su dama musu kanmu. Duk wuya ka bar mu da kaunar Muhammad Rasulullahi, da bango suturar shirin abin hawa shairin karabe da duk wani mai mugun nufi karyar samu. Isa ya hana ma. Bana ina da ɗan roƙo ka ƙara ilhama, sannan da na ɗau aiki na kar da in kasa. Kafin na gode. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.